mu daure mu bai wa manya girman su. Gaskiya mawaka akwai nasibi. Wato na lura kana son waɗannan su. Gaskiya dai mawakan nan fa ko suna da nasibi. Akwai nasibi. Wato cikin natsuwa suke tura sako ga al'umma. Menene kuma zaka shigo mana haka? Ba sallama ba komai. Ni fa da yan siyasan nan nake. Gaba ɗaya ba su da cika alkawari. Kaga malam ba za fa ka zo nan fa ka zo kana zagin yan siyasa ba. Domin ko mu a yanki mai yan siyasa sai dai mu musu fatan alkhairi. Kamar bangaren mu ne na Adamawa, bangaren Mubi South. Mu kan sai dai mu ce fatan alkhairi. Kamar Honorable Jingiri Fa'i mai daraja, Algon Chairman, ba abin da za mu ce mai sai dai fatan alkhairi. Shi ne fa mutumin da a cikin Mubi South ake yaban shi. Shi ne ya ɗauki mutane ya koya musu aikin yi. Sannan ya ɗauki mutane ya rarraba musu jari maza da mata. Sannan ya ɗauki mutane ya nuna musu cewa duk abin da suke yi su dinga zama suna zaunawa lafiya a tsakaninsu. Sannan ya gyara hanyoyin da suke ganin birni da sako. To dan Allah ta yaya ba za mu yi mai fatan alkhairi ba. Duk wasu asibitoci da suke Mubi South sai da ya zazzagaya domin ɗaukar nauyin majinyatan da suke jinya a wannan asibitin. Sa'an nan ya ba wa waɗanda suke jinyar waɗannan majinyatan wasu kuɗaɗe a hannunsu domin su rage raɗaɗi. Wannan gaskiya ne. To ka zance na gaskiya. Amma da ka zo kana taiwa mutane bambani kana cewa kai yan siyasa kaza yan siyasa kaza to ni ma sahabi dan mutan Madugu cewar wani rabin Jingiri Fa'i mai daraja mutumin kirki. To ka ji gaskiya to kai me za ka iya cewa? Wani rabin Jingiri Fa'i dingayi Ja in dai haka ne mun yi sa'an shugaba na gari. To me zai hana ni ma in biyo ku mu? Akwai abubuwa abu da ke domin ko mu Najeriya sun siya madaurin ki ne. Abin da ya kama duk wani gari da yake Najeriya an zama daya. Gaskiya ina ba ku shawara duk wani abin da wannan bawan Allah zai fita nan gaba kuma ra masa baya. Kai in ma ba zai fita ba ku da kanku ya kamata a ce kun fidda shi saboda shine irin jagoran da talakawa suke bukata. Gaskiya shine. Wannan gaskiya ne.